الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. بركة مدسادوا أولنا يني نقوم شاد إيقا رمضان هجرا منزل الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم shekara 1447 daidai yau kuma shine dare na 13 a cikin watan Ramadan, dare na 12 yini kuma na 11 insha Allah. Muna nan a cikin suratul Baqara kuma mun yi tafiya a cikinta. A jiya mun yi karatu ko mun tsaya akan aya ta 111. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى. لن يزام تاشي من ذا أكن آية فضل الله تعالى وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه إلا الله إن الله بما تعملون بصير. يوكم الله متاشي أكن آية الدليل ومشاء إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصاريا تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين بل من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Mabuwayi da ɗaukaka ya ce wa ƙalu su Yahudawa ka ce lan yadkhulal jannata har abada ba wanda zai shiga aljanna illa man kana hudan sai dai wanda ya kasance ba Yahude aw nasara ko wanda ya kasance Kirista. Allah ya ce tilka amaniyuhum wannan batatsuniya ce suke yi. Kul ce ne da su haru burhanakum to ku zo da hujjojinku mana in kuntum sadiqina in dai kuna da gaskiya cikin da'awarku. Bara tabbas zai shiga aljanna man aslama wajhahu duk wanda ya fuskanci Allah da aikinsa wa huwa muhsinun yana mai ikhlasi da kyautatawa falahu ajruhu inda rabbih to ladarsa tana nan tabbatacciya wajen ubangijinsa wala khawfun alaihim babu tsoro akan irin waɗannan mutanen wala hum yahzanuna ko ba za su yi bakin ciki ba. Ubangiji mabuwayi da ɗaukaka a waɗannan ayoyi guda biyu ya bayyana mana halin Yahudu da irin yadda suke shaci faɗi su faɗi ƙarya su dangana ta su ce zuwa ga Allah, su faɗi abin da ba daidai ba kuma su dangana shi zuwa ga addini. Shine Ibn Kathir alaihi rahmatullah yake cewa yubayyinu ta'ala iftira'ul yahudi wan nasara bima hum fihi. Ubangiji mabuwayi da ɗaukaka yana gaya mana irin gadara da Yahudu da Nasara suke da ita, haifi idda'at ta yadda kowace ɗaya daga cikinsu ta da'awa kullu ɗa'ifatin min al-Yahudu wal Nasara, ɓangarorin nan guda biyu ne Yahudu da Nasara suna da'awar cewa ba wanda zai shiga aljanna illa man kana ala millatihim sai dai wanda ya kasance akan tafarkinsu. Ubangiji mabuwayi da ɗaukaka ya ƙaryata su. Wannan idan ba ku manta ba, Ubangiji mabuwayi da ɗaukaka dai yana ta gaya mana halin Yahudawa.
kaga daga cikin halinsu shine irin wannan shaci faɗi ɗin haka kawai su kirkiri magana da bakinsu su dangana ta zuwa ga Allah ba Allah ne ya ce ba ba annabinsu ne ya ce ba haka kawai suka kirkiri ƙarya suka ce ba wanda zai shiga aljanna sai ba yahude ko ba nasari wannan ita ce da'awarsu a kullum kuma wannan ita ce aƙidarsu su nuna cewa su sun fi kowa kusa da Allah kuma su ne ‘yan gatan Allah. Idan ka duba cikin suratul ma'ida abinda suka bala kenan. وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق. kaga irin wannan tabargaza ga tunan malam sun kara aikatawa wa qalu suka ce wa qalat al yahud wan nasara da yahudu da nasara suka ce nahnu abna'ullahi mu ne ƴaƴan Allah wa ahibba'uhu kuma mu ne masoyansa a cikin ƴaƴan nashi ya fi son mu kuma mu ma mun fi son shi Allah ta'ala ya karyata su yace falima yu'adhibuhum to idan ku ne ƴaƴan Allah wanda ya fi so to me yasa uba yake azabtar da ɗansa inda ga ku an yi maku azaba iri daga cikin azabar da aka yi maku akwai waɗanda ma aka mai da su birai waɗanda suka yi su ranar asabar aka ce masu kunu qiradatan khasi'in ku zanto birai kaskantattu daga cikin ku akwai waɗanda aka mai da su alade alhanzir Allah ya ce ka gaya masu Ubangiji mabuwayi da ɗaukaka ya ce ai babu wanda ya fi sharri daga wanda aka mai da shi biri wanda aka cikin tsatsansa aka tsine masa albarka bayan an tsine masa albarka kuma aka sanya daga cikin tsatsansa qiradata wal kanadira wa abadat tagut aka sanya waɗansu suka zama birai waɗansu kuma aka mai da su alhanzir to ce yaya wanda a cikin tsatsansa a cikin mutanensa aka yi ma mutanensa irin wannan azaba kuma zai ce nahnu abna'ullahi wa ahibbahu kaga ba zai yi ba ga kuma abinda annabi Musa lokacin da suka nemi su kawai suna son su ci duma da yalo da waye aka ce su fito Misra su koma karkara su yi noma a ƙarshe da suka koma Allah ya ce guribat alaihim zillatu wal maskanat aka buga kaskanci da talauci a kansu to kaga ai ba yadda za a ce uba ya azabtar da ɗansa ubangiji mabuwayi da daukaka ya ce bal antum basharun mimman khalaq bari dai ku mutane ne kamar yadda aka halicci sauran kuma mutane ne cikin waɗanda aka halitta فأكذبهم الله تعالى بما أكبرهم أنه يعذبهم بذنوبهم وبنجي مبوايي da ɗaukaka ya ƙaryata su cikin abin da ya ba su labari cewa ubangiji zai yi masu azaba game da zunubansu walau kanu kama idda'u inda a ce kama abin da suke da awani lama kana amru kadhalik da al'amarin ba zai zanto kamar haka ba shine ubangiji mabuwayi da daukaka a nan gurin yace masu yace abinda suka faɗa din nan ba gaskiya bane ba da suka ce lan yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara Allah ta'ala yace wannan ba gaskiya bane ba wanda zai shiga aljanna ka duba har harafin lan suka kawo wato har abada wanda ba yahude ba ba nasare ba ko ba zai shiga aljanna ba abinda suke nufi a nan gurin wanda duk bai dauki aqidar yahudanci ba kuma baya akan aqidar kiristanci suka ce har abada ba zai shiga aljanna ba haka suka gaya ma mu'minai haka suka gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbansa ubangiji mabuwayi da daukaka yace tilka amaniyukum wannan tatsuniya ce suke fada abul ali yace tilka amaniyuhum ay amani tamannuha ala allah bi ghairi ilmin wannan kawai zato ne muri ne da suka fada a baki suka dangana shi zuwa ga Allah ba tare da wani ilimi ba
haka Qatada ma ya fassara, haka Rabi ibn Anas ya fassara, yace abinda suka faɗa din nan amani tamannuha ala Allah bi ghairi ilmin, wannan da'awa ce kawai suka yi ta kuma suka dangana zuwa ga Allah. Amma sai Allah ya ce ma annabinsa qul ya Muhammad, ce masu ya kai wannan farin jakada, atu burhanakum, to ku kawo hujjarku. Abul Aliya da Imam Mujahid da Imam Suddi da Rabi'a ibn Anas suka ce abinda ake nufi da hatu burhanakum ay hujjatukum, ku kawo hujjarku a fili, ko a cikin littafin At-Taura ko a cikin littafin Injila, wanda Allah ya rubuta ya ce ba wanda zai shiga aljanna sai ku kawo littafin. In kuntum sadiqina, in dai kuna da gaskiya kamar yadda kuke da'awa cewa ba wanda zai shiga aljanna sai ku, to ku kawo inda Allah ya rubuta haka a cikin At-Taura ko a cikin Injila. Wannan kuma shine abinda Ubangiji mabuwayi da daukaka yake hana musulmi su dauki siffa irin ta Yahudawa. Haka kawai mutum ya rika jin shi wani ne a cikin musulunci, ya rika jin cewa ya fi ma kowa, ko dan an haife shi gidan malamai, ko dan an haife shi yana kaza ya rika jin cewa ai shi ba kamarsa, ya ɗauka cewa ma musuluncin nasu ne. Kaga mutum a cikin Facebook yana shan kanshi, yana nuna su za su yi ma mutum abu kaza, ai su sun fito gidan malamai, muna da abu kaza za mu yi ma mutum. Wannan duk shaci faɗi ne. Addinin musulunci addini ne na wanda ya yi kawai, ba na gado ba ne ba. Shi yasa Allah ya ce tilka amaniyuhum, wancan tatsuniyarsu ce, maganganu suke yi suna dangana su zuwa ga Allah. Allah cikin suratul Nisa ya ce laisa bi amaniyikum wala amani ahlil kitab man ya'mal su'an yujza bi wala yajid lahu min dunillahi waliyyan wala nasira. Musulunci laisa bi amaniyikum, ba burace-buracen baki bane ba, kai ta kuri kana nuna kai wani abu ne, a'a ba wannan bane ba. Wala amani ahlul kitab, haka ba burace-buracen bakin abin da Yahudu da Nasara suke faɗa bane ba. Man ya'mal su'an, dukkan wanda ya aikata mummunan aiki, yujza bihi, to zai samu wannan, za a saka masa da abin da ya aikata na mummuna. wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan wala nasiran, ba zai samu wani ba kuma koma bayan Allah wanda zai jibinci al'amarinsa ko zai taimake shi. To kaga irin wannan da'awar ita ce ba a so mutane su ke yi, kai ta da'awa kana cika baki, yayin da aka ce ka kawo hujja kuma babu hujjar, wannan ya zama ba daidai ba kenan. Ubangiji mabawayi da ɗaukaka ya faɗi mana halin Yahudu dan me, dan kan mu kwaikwayi ɗabi'a da hali irin na Yahudawa. Sai Allah ya ce bala, tabbas zai shiga aljanna. Kamar ka tambaya wane ne zai shiga aljanna, sai Allah ya ce man aslama wajhahu, shine dukkan wanda ya miƙa fuskarsa zuwa ga Allah, shine dukkan wanda ya shiga musulunci. Bayan ya shiga musulunci kuma ya fuskanci Allah da aikinsa, wa huwa muhsinun, yana mai kyautatawa. Shine malin yace man akhlasa al-amalu lillahi wahdahu la sharika lahu, bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin. Ibn Kasir yace shine man akhlasa al-amalu lillahi, dukkan wanda ya tsantsance aikinsa, ya tace aikinsa, Allah kawai yake nufi da aikinsa shi kadai, to wannan tabbas zai shiga aljanna. Kaga aka kawo ababe guda biyu. Abu na farko, aslama wajhahu lillah, ya miƙa wuyansa zuwa ga Allah, ya karɓi musulunci, kuma da ya zo karɓar musuluncin Allah yake nufi da musuluncinsa, ba ya shiga bane saboda wata manufa, ba ya shiga bane saboda wani abu da yake son ya samu, Allah ne yake nufi, shi yasa sai ya shiga. Abu na biyu kuma, ya kasance mai ihsani. Ihsani anan ana nufin
ya kyautata ibadarsa ya zanto Allah ne kawai yake nufi da ibadarsa, to wannan tabbas zai shiga aljanna. Abul Aliya da Rabi'a suka ce bala man aslama wajahu ay man akhlasa lillahi, dukkan wanda ya tsantsance tauhidinsa ya zanto cewa Allah yake nufi da aikinsa to zai shiga aljanna. Sa'id ibn Jubair yace bala man aslama ay akhlasa, abinda ake nufi da wanda ya miƙa wuyansa zuwa ga Allah shine ya tace tauhidinsa da musuluncinsa Allah kawai yake nufi. Wajahu yace dinuhu, abinda ake nufi shine wanda ya tace addininsa tsaf ya mai da shi babu shirka a ciki, duk haƙƙin Allah ya bashi, duk abin da yake ƙazanta ne ya kore shi zuwa ga Allah. Abu na farko kenan sai ya ce wa huwa muhsinun, kuma yana mai biyayya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato ababai ne guda biyu. Abu na farko al-ikhlasun niyya a cikin addini, duk abin da zaka ya zanto Allah kake nufa. Abu na biyu ya zanto al-mutaba'atu li sunnatin nabi sallallahu alaihi wa sallam, ya zanto a cikin aikin ka da kake yi kana bin sunna annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ba za ka komai ba a cikin musulunci sai ka ji yadda manzon Allah yayi sai ka kwaikwaye shi, wannan shi yake nufi. Ina fata kuna fahimta. Haka Sa'id bin Jubair ya fassara, yake cewa fa inna lil amal al mutaqabbal sharatayn, yace domin aiki kafin a karbe shi dole sai ya cika sharuɗa guda biyu. Ahaduhuma, sharadi na farko, an yakuna khalisan lillahi wahdahu, dole mai aiki idan yayi aiki ya zanto manufarsa Allah yake nufi da aikinsa. Wal akhar, sharadi na biyu, an yakuna sawaba, ya zanto aikinsa ya dace da me, ya dace da koyarwa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai ce fa mata kana khalisan, duk lokacin da aka ce aiki ya zama Allah aka nufa da aikin, walam yakun sawaban, amma kuma ba ai koyi da manzon Allah a cikin wannan aikin ba, lam yataqabbal, to wannan aiki ba za a karbe shi ba. Wa hadha qala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda haka ne manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yace man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun, dukkan wanda ya kirkiri wani aiki wanda ba umarninmu a cikinsa yace an maida masa da aikinsa. Ruwayar Aisha radiyallahu ta'ala anha. Idan dole kenan mai aiki abinda ake so yayi wanda zai shiga aljanna shine dole sai ya cika sharuɗa guda biyu. Sharaɗi na farko ya zanto yana da ikhlasi a cikin aikinsa, Allah yake nufi da aikin, babu shirka a ciki, sannan babu riya a ciki. Ina fata kuna fahimta. Sharaɗi na biyu ya zanto idan ya tashi yin aikin kuma yana koyi da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Waɗannan su ne sharuɗan da ake nema kafin a karɓi aikin mutum. To kaga kenan da awace Yahudu su ce ba wanda zai shiga aljanna sai mai aqidar Yahudu, sai mai aqidar Nasara. Wannan da awace ta fatan baki, kowa ma zai iya yi. Amma inda gizo ke saka shine menene hujjarka? Yasa a musulunci dama abinda ake magana a kansa shine hujja. Abu kaza da kai menene hujjarka? Saboda Allah ya ce shi yasa nayi, to shikenan da ka tashi kuma wa kai koyi da shi a cikin aikin. In kai yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi, to sai a ce wannan aiki ya samu tabbatuwa, Allah zai karba kuma ya bada lada. Wa amma in kana al-amal muwafiqan lish-shari'ati fi surati az-zahira, malam yake cewa amma idan aikin da mai aiki yake yi ya dace da shari'a a zahirinsa, an gansa yana sallah, kaga sallah an san cewa aiki ne wanda Allah ya ce a yi, amma sai dai
ولكن لم يخلص عامله أصل لله فهو أيضا مردود على صاحبه amma sai ya kasance cewa a cikin aikin an nemi ikilasi an rasa da yayi sallah sai aka ce dan wa kai sallar yace don Allah yayi to amma a zuciyarsa Allah ya sani cewa ba dan shi yayi ba to wannan aiki sai a ce mardud an maida masa don ya rasa me ya rasa sharadi guda daya shine a tantance Allah a cikin aikin shi yasa ubangiji mabuwayi da daukaka ya ga mana halin munafikai aikin suke yi na Allah amma a zuciyarsu ba Allah ne suka nufa da aikin ba Allah ya ce a cikin suratul nisa innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء الله أكبر ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا الله تعالى يتي إن المنافقين لن يسوا منافقين يخادعون الله سنة قوقري سيودر الله سنة ينأيكي نا الله أما سنة تنادين ذا سيودر الله أزوتي يسبا الله أتكي الله يتي وهو خادعهم وبنجي كويرا بين مصد يودر رسول وإذا قاموا إلى الصلاة عند سكميكي ذاتي صلى قاموا كسالى sai su miƙe suna masu kajiya da kasala sai ga mutum ya tsaya yayi awa ɗaya na kallon bol amma da an zo tsayuwar sallah habba minti 5 in an yi shikenan an samu matsala da ka wannan limamin dogo sura yake ja sai awa 2 yana kallon bol musamman AFCON ko World Cup idan ya zo an gama awa ɗaya ba a ci ba an ƙara minti 20 ba a ci ba an ƙara minti duk yana tsaye duk sallah ba abun nan ba amma da ya zo sallar juma'a ba da an yi dogo hudu ba ce to ba ga irin ta ba duk mutane suna ta bacci ma shi yana ta magana ba a wuni amma can shi mai baccin bai yi bacci ba yana idan sai yana kai sikirin saboda me saboda ball ake kallo kuma da club din sa ake yi amma masallacin juma'a ba wanda bai bacci ba in yazo aka cika hudu ba yayi mita me dan kokarin ne kawai zai zo ya ta sharar bancin sa kawai balle ya samu fanka wani kuma wanda yake sune yan baya shi ba zai zo masallacin ba sai an gama hudu ba sai ya duba lokacin zai yanzu kam an tayar da zuwansa masallacin da tafiyarsa bai wuce minti 2 ba duk ladan nan da ake rabawa shi baya da bukatar ta ladan da manzo Allah ya ce duk wanda ya zo a lokaci na farko za a bashi lada kamar yayi sadaka da raƙumi lokaci na biyu kamar yayi sadaka da sa haka za a yi ta yi har lokaci na ƙarshe wanda liman in ya hau mimbari ya soma huduba za a ba mutum lada kamar ya samu kwai wannan bonus ne ake rabawa ba cikin ladar sallar juma'a to shi duk bai da bukatar wannan sai da an tashi an gama makaranta fatiha kana yanzu kaga ai ide wannan ai to wallahi dai Allah ya san zuciyar bawa amma dai in wannan shine ɗabi'ar mutum to kaga ai dole ce ya samu wata siffa daga cikin siffofi wanda ka iya kai mutum zuwa ga munafunci Allah ta'ala ce idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa suna nuna wa mutane ayyukansu wala yadhkuruna Allah illa qalilan ba sa ambatar Allah sai dan kadan wataƙila in bai san cewa mutane ma suna ganin sa ba zai yi sallah ba idan a cikin duhu da ya koma gidansa baya ambata Allah illa qalila Allah ya ce muzabzabina baina zalik sun raba ƙasa ƙafa wato su ne ‘yan kan katanga ‘yan kan garu bai sako ƙasa ba ko bai hantsila can ba
muzabzabina baina zalika la ilaha illa ba sa tare da mu'mine masu ikhlasi wala ilaha illa ba sa da tare kuma da tantagariyar kafirai waɗanda suka bijire su suna tsakiya. Allah ya ce wa man yubilillah dukkan wanda Allah ya batar falan tajida lahum nasiran wallahi ba za ka sama masa wanda zai taimake shi ba. Alan a ƙasa ma Allah ya ce ka gaya masu fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum ya'lamun wa yamna'un al-ma'ruf. Kaga Allah ya ce fawailul lil musallin bone ya tabbata ga masallata. Wani ita ce ayat da wani kirista ke karanta kawai ya tsaya to gashi nan ma a Qur'anin an ce azaba ta tabbata ga masallaci sai tsaya aka ce to wuce ga wannan sai tsaya ya tsidda ma ita ce shi aka koya masa dan ba zata ne ce to dan kara gaba a cikin ayar muji sai shiru Allah ya ce waɗannan waɗanda bone ya tabbata a gare su sune allazina hum an salatihim sahun sune waɗanda a cikin sallar su suke marakkala sahuna nan ba ana nufin waɗanda suke mantuwa a cikin sallah ba sahuna sune waɗanda suke masu rafkanannu suna yin sallar ne ba yadda annabi ya karanta ba suna yin sallar ne a cikin zuciyarsu ba nufin su Allah ba sai Allah ta'ala ya ce allazina hum yuraquna su ne waɗanda suke nuna wa mutane aikinsu idan ya ga mutane na kallonsa ko a baya zai tashi ya ci ko sallah zai gyara kira'a ba ai ta sauke ta amma in shi kadai ne ba bijo zai shiga ko a gyara da ku umalan a gyara tsayuwa amma da an ce shi kadai ne to nan kuma za ka sha abun mamaki wa yamnaquna al-ma'una kuma suna hana abun aro da abin da aka zo za a karba a wajen sa yi amfani da shi to zai hana to kaga wannan duk ita ce siffa ne shi yasa duk wanda zai yi aiki to dole ko da aikin na Allah ne to dole wannan aikin sai ya samu ikhlasi shi yasa Allah ta'ala a ƙarshen suratul kafi ubangiji mabawayi da ɗaukaka ya ce fa man kana yarju liqa ربه فليعمل عملا صالحا نعم ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Allah ta'ala ya ce faman kana yarju liqa'a rabbih duk wanda yake son haɗuwarsa da ubangijinsa ta masa kyau falyamal to yayi aiki. Wani irin aiki amalan salihan aiki wanda yake nagartaccen aiki al'amalu salih shine wanda ya ɗauki waɗannan rukunnan ko sharuɗa guda biyu. Sharaɗi na farko Allah ya ce wala yushrik bi ibadati rabbih ahadan kada ya kuskura ya haɗa Allah da wani a cikin ibada. Sharaɗi na biyu shine wanda Allah ya ambata a nan yace wa huwa muhsinun yana mai mutaba'a yana mai bin sunna Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Waɗannan su ne sharuɗa waɗanda Ubangiji mabuwayi da ɗaukaka ya ginda. Shine a Sheikh Salih Al-Usaimin yake cewa wannan aya tabbaci ne dalili ne mai zaman kansa da ke nuna dukkan wanda ya ƙirƙiro bid'a to wannan ko shakka babu baya daga cikin waɗanda za su samu lada a gaban ubangijinsu domin sharaɗi na farko ubangiji mabuwayi da ɗaukaka ya ce wanda ya yi ikilasi. Sharaɗi na biyu sai ya ce wa huwa muhsinun a ƙarƙashin muhsinun ɗin nan shine mutum ya bi tsarin da manzon Allah ya tsara a cikin ibada to sai ya samu lada. Sai ce to duk ɗan bid'an da ya bid'a ko da manufarsa Allah yake nufa a cikin zuciyarsa da wannan bid'ar to ba zai samu ladar wannan bid'ar ba saboda ta rasa sharaɗi guda ɗaya wanda sai ya cika kana a karbi aiki. Menene sharaɗin? Yin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An ji ya samu ikhlasi amma fa bid'a
amma yayi ta tsakaninsa da Allah. Bid'a ce amma yayi ta Allah yake neman ya bashi lada. To wannan mutum Usaimin ya ce idan aka dubi wannan aya tana nuna cewa ba zai samu lada aikin ba duk da ya sa ikhlasi a ciki. Saboda me? Saboda rashin cika sharaɗi na biyu shine mai wa huwa muhsinun, yana mai kyautatawa. Ihsani a wannan ayar abinda ake nufi da ita yin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga ko tunda bid'a yayi ba magana ayi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki tunda da manzon Allah bai san aikin ba. Bari in fito muku da abun fili watakila da misali za ku fi ganewa. Maulidi da ake yi. Idan ka duba maulidi da ake yi aiki ne na bid'a. Abin da yasa muka ce aiki ne na bid'a saboda babu shi a cikin Qur'ani, babu shi a cikin hadisi ko da mai rauni. So annabi bai san da maulidi ba. Ina fata kuna fahimta. Duk wanda ya ce maulidi addini ne to sai a ce hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Saboda da ni da ku mun yarda cewa addinin musulunci na Allah ne. To tunda addinin musulunci na Allah ne, inna ad-dina indallahi al-islam. Inna ad-dina indallahi al-islam. Allah ce addini wanda ya zaba wa mutane nashi wanda zai bada lada shine mai shine musulunci. Mun yarda addinin musulunci da mu da ku cewa na Allah ne. To tunda na Allah ne wake da haƙƙin ya ce abu kaza addini ne. Ko ba ku gane tambayar ba? In dai ka yarda cewa addinin na Allah ne to shi kadai ne zai ce in kun yi abu kaza addini ne. Ko annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Da sai aka duba Qur'ani babu. Sai aka duba a rayuwar manzo Allah da ya sallallahu alaihi wasallam shekara 23 Qur'ani yana sauka bai ce kai maulidi ba, Christmas. Sannan a rayuwarsa shi bai yi ba. Kaga wannan ya zanto bid'a kenan. To sai aka wayi gari an zo irin wannan maulidin wani mutum sai aka je aka gaya masa ai wannan san annabi ne ka san da yawa akwai wanda an tora su a haka sai suka dafa abinci suka ciyar suka ba mutane wani ma yanka raƙumi yayi sadaka kaga shi tsakaninsa da Allah yayi ina fata ana fahimta amma bid'a yayi amma tsakani da Allah san annabi ne yasa yayi ya cika sharaɗi na farko shine mai al-ikhlas to wannan ba zai samu ladan aikin ba saboda me saboda an ce wa huwa muhsinun yana mai kyautatawa anan din malamai suka fassara akan cewa yin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin aiki shi yasa je mu karanta muku hadisin musi'is salat mutum ya zo ya yi sallah a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai annabi ya ce masa koma kai sallah kai baka yi sallah ba me yasa ya ce ya koma yi sallah saboda bai koyi sallar daga yadda manzon Allah ya yi ba ashe kowace ibada haka ne idan kai ba yadda annabi ya ce ba sai ya ce koma baka yi ibada ba ina fata ana fahimta to shi yasa za ka gani kuma a cikin maulidi ba wani koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam babu to dama annabi bai san ibada ba yi ina fata ana fahimta da ya karantar ne sai a ce to ga sunnata ga mustahabbinta ga farillarta ga qabliyarta ga ba'diyarta to amma bai san da abun ba shi yasa wani in ya tashi zai karanta dan qarani a wajen maulidinsa wani in ya tashi ya karanta hanziya wani in ya tashi ya karanta dalailul khairat wani in ya tashi ya karanta alburda wasu suka tashi su karanta qur'ani wasu kuma in suka tashi cashewa za a yi maza da mata ne za a yi ta kiɗi a ce ana bege hakarin Allah ya waye ina fata kuna fahimta saboda babu sunna a ciki inda da sunna kaga ba za su zama daban-daban ba yanzu kaga azumi da yake karantarwa addini ce duk duniya in ka tafi yanzu duk inda musulmi yake azumi yake ba wani mutumin da zai ci shi Ramadan ɗinsa a cikin Shawwal ne
a Ramadan guda ɗaya ne sallar azhar da la'asar da magariba da isha'i duk duniya idan ka je raka'a nawa ne yadda kake yi a nan haka ake yi a can saboda me saboda addini ne amma duk abin da baya a cikin karantarwa addini baya a cikin karantarwa Qur'ani da hadisi za ga kowa yadda ya ga dama yake ina fatan kana fahimta to wannan shine abin da Usaimin yake nufi yake cewa ko da aikin mutum ya yi shi tsakaninsa da Allah Allah yake nufi a cikin aikin matukar ba a koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin aikin ba to mutum ba zai samu lada ba walancan ayoyi da muka karanta suna magana akan ikhlasi innal munafiqina yukhadi'una Allah sharadi na farko kenan فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون wannan duk suna magana akan sharadi na farko faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal wannan duk suna magana akan sharadi na farko shine al-ikhlas ga hadisi ingantacce farkon hadisi na farko innamal a'malu binniyat sharadi na biyu shine baraman aslama wajahu wa huwa muhsinun yana da yin koyi da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam yasa sahabbai ba su yi wannan gangancin ba tunda sun sallama cewa addini na Allah ne kuma Allah ya ce ya cika addininsa to duk abin da za su yi kokari suke su koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sa kirkira wani abu daban so ibadar ko da Allah ne ya ce a yi ta matukar ba kai koyi da Annabi a ciki ba to kawai baka da lada ina fata kuna fahimta mutum ne ya je aikin maka duk inda ake tsayawa duk abin da Annabi ya ce a yi ga sunnoni ga mustahabi sai ya ki shikenan ba da lada ko da don Allah ya je to haka duk sauran ibada suke kamar yadda muka gaya muku a hadisin musi salatin can yayi sallah yayi ruku'u yayi karatu a cikin ta Annabi na kallon sa amma da ya gama ya zo Annabi ya ce ka je ka yi sallah kai ba ka yi sallah ba me yasa aka ce bai sallah ba ga ruku'u yayi kuma yayi tasbihi a ruku'u ga sujada yayi yayi tasbihi a ciki ga karatun Qur'ani yayi amma tare da haka Annabi ya ce masa ba kai sallah ba ka je kai sallah dan me saboda bai koyi sallar yadda Annabi yayi ba haka ake bukata a cikin dukkan ayyukan ka gabaki daya kar kai azarbabi kai bid'a tsaya ka ga ya Annabi yayi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam to ballantana kuma in ka kirkiro wani abu sabo fin wanda baya da certificate a littafin Allah bai da certificate a sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ai ta rigima da kai ka duba yadda ake ta rigima da mutane akan me akan bid'a cewa ba akai ku rabu da wannan ku zo zuwa ga na annabi amma suna cewa a'a idan tafiya ce tafiya kuma su ce su ne Muhammadawa to ka kirkiro masa addini inda an yadda kowa ya kirkiro abin da ya ga dama ya sanya to yanzu da ina na annabin yake abin da ya lalata kiristanci da yahudanci kenan kowa zai ebo yayayensa kawai ya sa in ba baro mai fito da wannan yan hular ta yi tsakiyar kai ya yi haka ya ce duk ya yi maku gafara kowa ya je abin da yake so haka kawai ya yi biye maku gafara to kuma haka shekarun ba mutum zai fito a ranar maulidi ya watsa makulle ya ce duk na ba ku aljanna ne bambancin wancan da wancan saboda haka mutane su tsaya su fahimci gaskiya kuma su fahimci da'awar da ake yi ba a kiran ka zuwa ga wani littafi in ba littafin Allah da suna Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ba a kiran ka akan hadisi mai rauni duk hadisin da za a karanta sai an ce wannan hadisin ya inganta yan bid'a ne kawai za su ce duk da dai hadisin mai rauni ne ya ce mai rauni ne kuma ba yana kaba hujja da shi ahlus sunna ba sa yin haka shi yasa malamai suka ce su ahlus sunna su ne waɗanda ke faɗar abin da yake hujja ne a kansu da abin da yake ma zai iya zama a kafa musu hujja da ita idan sun zo ba sa rufa-rufa ina fata kuna fahimta ubangiji mabawayi da daukaka ya ce bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun ubangiji sai ya ce falahu ajruhu la dasa ta tabbata
sai aka ce inda rabbihi. In ba kuma ta je mu yi bayani akan inda rabbihi, muka ce da aka ce ladarsa tana wajen ubangijinsa tana ɗaukar ma'ana guda biyu, tana ɗaukar wato fa'idoji guda biyu za mu fahimta. An ce ladarsa na wajen ubangijinsa, wannan yana nuna girman ladar, saboda girman sadaka da kyauta tana daga girman wanda ya ba da kyautar. Kyautar da talaka zai ma ba irin ta sarki zai maka ba, kyautar da wani mai kudi zai ma a garinku ba irin ta kyautar da shugaban ƙasa zai maka ba. Ina fata ana fahimta. So da aka ce ladar tana wajen ubangijinka, wannan yana nuna girman ubangiji da kuma girman ladar da za a baka. Ina fata kun fahimta. Fa'ida ta biyu da aka ce inda rabbihi yana nuna karka ji tsoron komai, karka ji ɗar, ladarka tana nan a ajiye, babu abin da zai taɓa ta, ba garo ba gago ballanta nagara. Komai yana nan a wajen ubangijinka. Ubangijinka baya mantuwa, ya rubuta komai ya ajiye. Shi yasa azzalimai in kiyama ta tsaya ma za su yi mamaki. Hula da wani yasa kai masa dariya, in bai yafe maka ba sai ka ganta cikin littafinka. Yasa Allah ya ce azzalimai in sun gani za su ruɗe su ce ma da hadal kitabi wa al-kitabu fatara al-mujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna wa la tanama hadal kitabi la yughadiru sagiratan wa la kabiratan illa ahsaha ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. Allah ta'ala yake cewa lokacin da Allah ya tashi bayi gabaki ɗaya aka bijiro musu ga ayyukansu, wa wubi alkitab, ga kowa ga littafinsa nan ya karba a hannunsa. Za ka ga azzalimai mushfiqina mimma fihi, suna tsoron abin da ke cikin littafin. Ya duba ya ga duka aikin da ya shekara 60 din nan ga nan duka cikin littafinsa. La yughadiru sagiratan wala kabiratan, dan karamin aiki ma ba bari ba, ballantana babba duk an rubuta. Kuma yana karantawa zai hararo lokacin da yayi. Kaga ka san al'amarin kiyama. Duk abin da ka gani a cikin littafinka sai ka tuna ranar da ka yi. Allah ce wa wajadu ma amilu hadira, suka samu abin da suka aikata a halarce yana jiran su. To haka Allah a nan ƙasa ya ce faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Daidai da ƙwayar zarra na alkhairi idan kai, Allah ya ce sai mun nuna maka shi. Haka daidai da ƙwayar zarra na sharri idan mutum ya yi, Allah ya ce wallahi sai ya gansa ranar tashin kiyama. Haka Allah ya ce wa in kana mithqalu habbatin min khardal, wa in kana mithqalu habbatin min khardal natayna biha wa kafa bina hasibi. Allah ya ce wa in kana mithqalu dharratin, daidai da ƙwayar zarra. An san zarra, wasu malamai suka ce jinjirin kiyashi, to kiyashin ma ya yake ballantana jinjirinsa. Wasu kuma suka ce wani ɗan ƙaramin atoms, in ka buɗe ƙofa ko window za ka ga wasu abubuwa kawai suna abu, in ka kama haka guda nawa za ka kama, suka ce wannan shi ake kira zarra. Allah ya ce to daidai da ƙwayar wannan idan mutum ya yi na alkhairi ko na sharri, Allah ce ataina biha, sai mun zo da ita, wa kafa bina hasibina, ya isa mu zanto mun isa masu bincike a bisa ayyukan bayi. Saboda haka da aka ce inda rabbihi, ana nuna ladarka tana nan tabbatacciya ce a wajen ubangijinka, babu abin da zai taɓa ta. Rabbihi anan suka ce rububiyya da aka kawo anan ana nufin rububiyya ce wadda take khasa, rububiyya ce wadda ta keɓe ubangijinka subhanahu wata'ala. Shine wanda ke bada aiki guda ɗaya idan kai sai ya baka guda 10.
in ba shi ba wanda ke da wannan karamci. Shine kuma ubangijin da in ya aje aiki babu abin da ke lalata shi komin dadewa. To shi yasa aka ce rububiyya ce khassa, da aka ce inda rabbihi nan ga ubangijinsa, to wannan yana nuna girman ubangijinsa da kuma ikon ubangijinsa. Sai Allah ce wala khawfun alaihim, babu tsoro a tattare da su, suwa waɗanda suke da ikilasi a cikin aiki. Abu na biyu, waɗanda suka bi koyarwar annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan babu tsoro a kansu. Wala hum yahzanuna, kuma ba za su yi bakin ciki ba. Imam Qatada ad-Da'ama as-Sudusi yake cewa wannan aya abinda take nunawa dukkan wanda yake mai ikilasi da yin koyi da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu tsoro a tattare da shi idan zai koma zuwa ga Allah, kuma baya tare da bakin ciki lokacin da yake tafiya zuwa ga Ubangiji mabuwayi da ɗaukaka. Aina kafun alaihim fima yastaqbilunahu, babu ainihin tsoro a tattare da shi cikin abin da yake fuskanta. Wala hum yahzanuna ala ma mada, kuma ba zai yi bakin ciki ba cikin abin da ya riga ya wuce. Mimma yatrukunahu, cikin abin da za su bari a duniya. Sa'id bin Jubayr yake cewa fala khawfun alaihim ya'ni fil akhirah, a lahira babu tsoro a tattare da su. Wala hum yahzanuna, ko ba za su yi bakin ciki ba idan mala'iku suna karɓar rayukansu lokacin da za su mutu. Malamai suka ce kenan wannan yana nuna duk ɗan adam idan mutuwa ta zo masa yana fuskantar waɗannan abubuwan guda biyu, yana cikin tsoro, yana cikin bakin ciki. Kowane ɗan adam in dai mutuwa ta zo to yana cikin wannan damuwar, yana tsoro don duniyar da ya gina yanzu gashi zai barta, inda yake tafiya ko bai sai ina zai tafi ba. Kamar kai ne tashin farko ka biya kullum maka, duk da ka san cewa cikin musulmi za ka tafi, amma kai a ƙauyen kuma ka taɓa zuwa ko birnin Kano ba. Kaga tunda baka san inda kake fuskanta ba, kirjinka yana bugawa ɗar ballantana kuma a shiga jirgi, ballantana a sauka. Daga an zaka mutum ya ga yawan mutane sai ya ruɗe ya ɗauka maka makiyama ba, bai saba ganin mutane ba. To kaga duk inda baka sani ba in za ka tafi kana tsoro, to ballantana kuma a ce za ka tafi kiyama. Sannan kuma kana cikin damuwa da baƙin ciki, don me in ka kalli gidanka, ka kalli dukiyarka, in mai arziki ne ya kalli motocinsa, ya kalli matansa da 'ya'yansa, wataƙila ma ga wata duka irin dama ka san namiji sai ya kai shekara 60-70 a lokacin zai auro jikarsa, ga tunan haihuwar ta ɗaya, yau kuma gashi za ka bar duniya. To ya za a yi? Tafiya dole za a tafi, wataƙila ma ka yi kallon baɗake, ka samu kuɗi ka je ka auro a Maroko ka kawo wata abin nan, ko ka shiga Nijar ka auro barbarayen yawa ko sadaka yalla ga gashi har da kuma gashi za ka tafi. Ɗan Najeriya wani dole za ta yi, kaga kana cikin takaici kana kuma tsoron inda za ka tafi. To masu ikilasi da waɗanda suka bi sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin babu tsoro kuma babu bakin ciki. Babu tsoro a lokacin saboda mala'iku suna الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا الله أكبر وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. wannan shi ne zaɓarsa cikin tsoro. Mala'iku suna sauka daga an ce ƙaurin ya lankwashe ba za ka iya tafiya ba, an tsokane idan ba ka ganin komai sai mala'ikun nan.
ga sunan farare tas guda 14 kamar hadisi yadda hadisin bara ya ambata hadisi ingantacce su 14 ne da mai karɓar ran guda ɗaya cikin fararen kaya suna sauka suna ce masa Allah ta kafu wala ta hazanu kada ka ji tsoro kuma kada ka yi bakin ciki kaga shine la khawfun alaihim wala hum yahzanuna babu tsoro kar ka ji tsoro kar ka yi bakin ciki la nu'awliya'ukum fil hayatid dunya amuni abaiban gwadin ku a rayuwarku ta duniya walakum fiha ma tashtahi anfusakum kuna da duk abin da ranku yake so nan inda za ka tafi din nan duk abin da ranka yake so akwai in nama ne kake so akwai lahum ma yasha'una fiha wa lana mazid in mata ne akwai Allah ya ambace su yace uruban atraban ‘yan mata ne tsare kun juna. So duk abin da ranku yake so akwai, walakun fiha ma tashtahi anfusakum walakun fiha ma tad'una duk abin da ake muku alƙawari za ku same shi yana jiran ku. Ya salam. To kaga kenan babu tsoro sai ga nan take mutumin a lokacin ne yake son kawai a zararan don ya san tsakaninsa da wannan ni'imar shine fitar ran shi sai manzo Allah ya faɗa cikin hadisin Aisha manzo Allah yake cewa man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ah duk wanda ke son ya haɗu da Allah to Allah ma yana son ya haɗu da shi duk wanda yake kyamar ya haɗu da Allah to Allah ma yana kyamar ya haɗu da shi sai Aisha ta ce ya bayyana Allah ai dukkan mu ba ma san mutuwa yace ya Aisha ba haka al'amarin yake ba lokacin da mutuwa ta zo ma mutum ya shiga cikin wani yanayi baya ganin komai sai mala'ikun da za su zara rai bisharar da suke masa a lokacin suna gama yi masa bishara sai ya ji ba abin da yake so irin azararan sai haɗu da ubangiji don ya san ita ce kawai tsakaninsa da waccan abin ta rahama fitar ya ce to a lokacin Allah yana son ya haɗu da shi ya ce amma kafiri da fasiki da zindiki su lokacin da mala'ikun suka zo karɓar ransu za su gan su baƙaƙe sai mutum ya rube ya ce to a lokacin sai ya ji ba abin da yake ƙyama irin ya haɗu da ubangijinsa saboda ya san haɗuwar ba za ta yi masa kyau ba to a lokacin shi ma Allah baya son ya haɗu da shi sai a fisgiransu da ƙarfin tsiya in an tashi sama an je sai a ce ina malakutu samawati ai ba wurin kazami bane ku je horon ƙasa sai a sako ta daga sama yasa Allah ya ce zalik wa man yushrik billahi fa ka'annama karra min as-sama wa man yushrik billahi fa ka'annama harra min as-samai fa taqafahu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahih wannan shirka kenan saboda haka sai zanto Allah ta kafu wala tahzanu abinda take nufi shine lokacin da bawa ya koma zuwa ga Allah ba an ne tsoro ba tsoro na biyu kuma shine ranar da aka tashi ranar tashin kiyama bayan sun tashi daga cikin kabari wannan yanayin shi ma yanayi ne wanda waɗanda suka yi imani da ikilasi da bin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ma a lokacin ba sa cikin razana ba sa cikin tsoro amma duk wanda ya bid'a to yana cikin bala'i da fitina saboda mai waɗancan mala'ikun da suka yi masu bushara idan sun tashi daga kabarinsu kuma su ne biye da su tatalaqahumul mala'ikatu hadha yawmukum tatalaqahumul mala'ikatu hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun aw tarara yawma nadri as-samaa kaqayyi as-sijil lil kitab كما بدأنا أول خلق نعيد وعدا علينا يا سلام إنا كنا فاعلين ana tashi daga cikin kabarukan su mala'iku suna yi masu rakiya tatalaqahumul mala'ikatu mala'iku suna rakiya suna bin su
suna ce masu Allah takafu wala tahzanu ka gani Allah takafu wala tahzanu kada ku yi bakin ciki kuma kada ku ji tsoro sai ubangiji mabuwayi da daukaka yace a yaushe ne yace ranar da za mu nada sama kamar yadda ake nada takarda a cikin littafi تتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون wannan shine yinin da ake muku alƙawari yinin da ake muku alƙawari na kiyama to yau shine ka duba ba kiyama aka ce malamai suka ce an ambace ta kiyama saboda dalilai guda uku dalili na farko يوم يقوم الناس لرب العالمين يوم يقوم الناس لرب العالمين bayi za su tashi zuwa ga ubangijin talikai dalili na biyu suka ce yawma yaqumul ashhad ويوم يقوم الأشهاد يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدين يوم يقوم الأشهاد ranar da shaidu za su miƙe su ba da shaida waɗanne ne shaidu duk kowane ɗaya daga cikinmu shaida shida ne a kansa in za ka yi saƙon Allah ka sani akwai shaidu shida a tattare da kai ba yadda za ka iya kuce musu to waɗannan shaidun a ranar ne za su ba da shaida a kanka kowane ɗan adam kaga shaida ta farko hannuwanka اليوم نختم على أفواههم اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون كاني هنوان كيتي اليوم نختم على أفواههم أيوم لا ملبي باقونس وتكلمنا أيديهم هنوان سلاسي ملا مغانا saboda mai galibin sabon Allah ai duk da hannu ake yi sata da hannu ake kisan kai da hannu ake fyaɗe da hannu ake duk wata ƙazanta hannu shi yasa wurare da yawa zai ce zalika bima qaddamat aydikum zalika bima qaddamat aydikum wa anna allaha laysa bizallamin lil abid to kaga shaida ta farko kenan shaida ta biyu mala'iku guda biyu ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid wannan masu rubutu kenan akwai atidun akwai raqib shine atid shine raqib shine a hannun dama shine a hannun hagu shaida ta uku ita ce me mala'iku waɗanda ke gadin ka domin in ba dan mala'iku suna gadin ka ba kai saka mike ba shi yasa ya ce wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun waɗannan mala'iku waɗanda ke gadin ka kenan Allah ya sanya su zanto masu gadin ka waɗannan duk suna nan suna kallon ka duk inda ka shiga kuna tare da su ba yadda za a yi ka kuce shaida ta hudu ita ce mai gangar jikinka da fatun jikinka Allah ya ce hatta idza ma ja'uha shahida alaihim hatta idza ma ja'uha shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون يا سلام فدوب إذا منك الله يتي سبحانه شهيدا أكنك hatta idza ma ja'uha shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum jinka zai ba da shaida ai shi ya ji idan zai ba da shaida ai shi ya gani sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum gangar jikin taka da fatun da suka yi aikin duk za su ba da shaida a daidai lokacin da ido da baki da kunne suke ba da shaida da sauran gabbai baki an kulle shi sai sun gama ba da shaida sai a bude shi
sai ce lima shahidtum alaina dan me kuka ba da shaida akan mu bayan kuna ganin ko inda makoman mu za su ce an daqana Allahu alladhi an daqa kulli shay'in wa huwa khalaqakum awwala marra Allah da ya baiwa baki ikon yi magana a duniya shine ayo ba mu dama bi magana ka duba fa idonka a ce zai ba da shaida kullunka zai ba da shaida shaida ta nawa shaida ta 5 ƙasa ta ɗauki hotonka ba ka yanzu ba ana talabijin ɗinmu waye san shekarun da za su ɗauka dubi hasken musulunci na Sheikh Mahmud Abubakar Gumi Allah ya ji kansa da gafa yau shekara nawa da rasuwa kusan shekara 40 amma da an sanya sai ga kamar yanzu ne kamar za ka je Sultan Bello ka gansa to ɗan adam ma ya iya aje wannan ballantana Allah Allah ta'ala ya ce yawma idhin tuhaddisu yawma idhin tuhaddisu akhbaraha nami bi anna rabbaka awhilaha na'am yawma idhin yasduru an-nasu ashtatan liyuraw hadani Allah ya ce yawma idhin tuhaddisu akbara asa alama za ta bada labari akai aikin da aka yi duk abin da aka yi za ta ba da labari a kai ashe duk inda za ka tafi kenan ana ɗaukar hotonka kuma ana ganin ka shaida ta shida ta ƙarshe Allah ta'ala shi da kansa ya ce ya gani kuma ya kewaye da iliminsa Allah ta'ala ke ba mu labari yake cewa ma yakunu min najwa alam tara anna Allah ya'lamu ma fis samawati wa fil ardi ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم نعم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم. To ka gani Allah ya ce alam tara baka sani bane ke mai karatu ko wanda ake karanta maka alqur'ani ma yakunu min najwa babu wasu masu ganawa guda biyu wanda za su gana a cikin gida ne ko a wani wuri ta ce ubangiji ya kasance shine idan su biyu ne to ubangiji shine na uku amma a nan ana nufin da iliminsa da ganinsa da jinsa ganin Allah baya da limit jinsa baya da limit wala kamsatun illa huwa sadisuhum in kai ɗaya ne Allah shine na biyu in ku biyu ne Allah shine na uku in ku hudu ne Allah shine na shida ina fata kuna fahimta to sai dawo da ku wa yawma yaqumul ashhadu ranar da masu shaida za su miƙe waɗannan su ne shaidun bayan waɗannan ko su masu shaida ba shine al'umma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Allah ya ce fa kaifa idza ji'na min kulli ummati fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika شهيدا يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوي بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا suna da yawa suna nan to shi yasa aka ce yawma yaqumul ashhad ranar da masu shaida za su miƙe su ba da shaida shi yasa aka kira ta ranar tashi kiyama to anan shine ubangiji mabuwayi da daukaka yake cewa ba za su yi bakin ciki ba kuma ba za su wato ba sa tare da tsoro kuma ba sa tare da bakin ciki ubangiji mabuwayi da daukaka a nan gurin haka ya ambata mana yace lalle haqiqa falahum ajruhum inda rabbih la dasa falahu ajruhu inda rabbih wala khawfun alaihim wala hum yahzanun ba za su ji tsoro ba
kuma ba za su yi bakin ciki ba. Allah ka sa da mu a ciki. Wannan duka ubangiji yana ba da ansa ne akan abin da yahudawa suka yi da'awa na cewa su kadai za su shiga aljanna. Allah ya ce a'a ba haka bane ba. Lalle wanda ya mika wuyansa zuwa ga Allah yana mai nufar Allah da aikinsa, wannan yana da matuƙar amfani, wannan yana da matuƙar muhimmanci. Ku kiyaye shi. Duk aikin da za ka yi in dai a cikin addinin nan ne ka nufi Allah da aikinka. Wallahi ba abin da ke sa mutum ya tashi ranar tashin kiyama bai da komai sai riya. Riyan nan da a koye ake yin ta, amma yanzu kana ganin ta fito fili. Saboda haka duk abin da za ka yi nufi Allah da aikinka. Bayan nan kuma ka yi ƙoƙari duk abin da za ka yi kai koyi da sunna annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kar ka kuskura ya zanto cewa ga wani aiki na Allah ne amma kai ka yi shi da wata manufa wadda ba Allah ba. Kar ka kuskura ka ƙirƙiri wani aiki haka kawai ka ƙirƙiri wani aiki ka sa a cikin musulunci, kamar yadda baka isa ka fitar da komai a cikin musulunci ba, to ko baka isa ka sa wani abu a cikin musulunci ba. Don Allah ya ce addinin nashi, sannan kuma ya ce ya cika addini. Al-yawma ya isa alladhina kafaru min dinikum fala takshawhum wa takhshawun. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم. كافرين sun ɗebe tsammani daga cin nasara ga addini. Sun ɗebe tsammani ba za su taɓa rinjaye ku ba. Fala takshawhum wa khashawni, kar ku ji tsoron su, ku ji tsoro na. Sai Allah ya ce a yau kuma na cika ni'imata akan ku, shine musulunci. Saboda haka kar ka kuskura ka kirkiri wani abu ka sa a cikin wannan addinin wanda babu shi. Kai ne in an ce abu kaza bid'a kake ganin cewa wai kamar aiki kaza a ce masa bid'a. Kai ne kake ganin haka saboda baka karatu ba. Inda ka yi karatu ka fahimci menene musulunci, to wannan abun dukkansa ka ɗauke shi ma mara kyau shi ya fi. Domin ka kaddara a ce ga wani abu mai kyau idan an yi shi za a tafi aljanna, amma a ce ina annabi ya yi kuma babu. Hankali zai da wannan? Abun mai kyau ne in an yi shi za a shiga aljanna, annabi ya yi? Sai ka ce a duk da dai annabi bai yi ba, amma in an yi shi dai za a shiga aljanna. Hankali zai yarda da wannan? A ce ga wani abu mai kyau annabi ya bar duniya bai gaya ma jama'a ba cewa ku yi, in kun yi abu kaza za ku shiga aljanna. Hankali ba zai dauki wannan ba. So ka dauke shi ba mai kyau din ba ma shi yafi. Duk in dai a musulunci ne ana cewa abu mai kyau a musulunci shine abin da Allah ya yi ce a yi ko annabi ya ce a yi, wannan shine mai kyau. Amma duk abin da wani ya kirkira, to komin kyansa in dai bai da Allah bai ce ba, annabi bai ce ba, to wannan abin kai ne kake ganin mai kyau ne amma ba mai kyau bane ba. Domin ubangijinka baya mantuwa, ubangijinka baya mantuwa. Sannan annabi Allah ya bada shaida cewa bai koya komai ba. To ya za a ce abu mai kyau ne kuma sannan a ce annabi ya bar duniya bai yi ba? Ai ba zai yi ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya tabbatar da mu akan addinin musulunci. Muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana sauki a cikin halin da ƙasar mu take ciki. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ba mu ladarsa, wanda ya kasance kuskure ne Allah ya gafarta mana. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Allah ya saka wa dakta da alkhairi da alaran Allah ya ubangiji ya sa a mizani. A ci gaba da kuma neman taimakon kwamitin marayu, akwai wata baiwar Allah ta bada 5,000. Allah ya saka mata da alkhairi. Sannan akwai wani bawan Allah shi ma ya bada 5,000. Allah ya saka da alkhairi. Akwai wani bawan Allah ya bada 500. Akwai wani bawan Allah ya bada 2,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan akwai wata baiwar Allah da ta bada 20,000. Allah ya saka mata da alkhairi.
akwai ya tambaya a gurguje wani bawan Allah yake cewa wai alaga hatta malam mutum nawa ne ya halatta su haɗa kuɗi su sai abin layya kamar raƙumi ko saniya ko rago. To raƙumi dai ba laifi za a iya haɗawa aka ce mutum 7 ko? Yawwa za a iya mutum 7 zai iya haɗawa ya sayi raƙumi su yanka wannan yayi. Sannan kuma wannan bawan Allah yana tambaya ne wai da gaske ne malam mutumin da ya kaɗaita Allah da tauhidi zai shiga aljanna ko da kirista ne? Wannan bai san menene tauhidi ba. Ya ce mutumin da ya kaɗaita Allah da tauhidi zai shiga aljanna ko da kirista ne. To ka gani wannan ke nuna bai san ma menene shirka ba. Bai san me shirka ba bai san samani shirka ba. In mutum an dai mutum mai yayi ikhlasi shine ya bauta ma Allah shi daya, amma mutumin da yace Yesu kuma dan Allah ne to za ko magana tauhidi. Allah ya saka da alheri. Wannan tambaya ta karshe tana tambaya cewa idan mutum yana azumi sai ya kwanta bacci yayi mafarki sai nawa ne wannan sai kwanta yayi mafarki sai abinda ke sa ayi wankan janaba wai so yaya in ya tashi azumin sa yana na koya ba in dai mafarki yayi azumin sa yana mutumin da yayi mafarki ko da yayi inzali azumin sa yana nan bai baci haka ba sun ba to wani ba Allah ya yi ko gobe a wata kwamitin marayu to Allah ya saka masa da alkhairi masha Allah jazakumullahu khair Allah ya saka da alkhairi masha Allah bihamdika akwai wani bawan Allah da ya kamata mu sashi a cikin addu'a yau ya kira ifbar ya ciyar da kusan mutum 500 shi kadai a sashi a cikin addu'a Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi Allah ya sa masa albarka Allah ya dika mahaifansa to alhamdulillah an ce wani bawan Allah ya zo filin tafsirin mu kuma yana yi mana fatan alkhairi mu ne masa fatan alkhairi Allah ya saka masa da alkhairi masha Allah